ban gani da kyau. So barka da kasancewa da ni a bidiyon mu na wannan mako. Abin da zamu kira wannan mako shine a nan dai muna da rediyo guda biyu. So zamu yi amfani da wannan rediyon mu pieces na shi ne ga wasu sassa na jikin shi domin mu samar da na'urar da zamu rika aika ma wannan rediyon sako da shi. Ina nufin kamar yadda kuka san gidan rediyo suna aiko muku da sakonnin sauti a rediyon. So abin da zamu yi a wannan makon kenan. Da abin da zamu fara da shi shine zamu fara ainihin pieces ɗin rediyon namu. Wannan shine tona, da shi zamu yi amfani wurin canza akalan wato network din namu. So sannan zamu yi amfani da wannan ba normal resistor bane wanda kuka sani. Wannan sune kayan aikin da zamu yi amfani da su. Ba za mu iya samu a cikin palitin bane, sai dai saboda ba board zan yi amfani da shi ba, sai sa zan yi amfani da sababbi saboda kafafuwan nasu. So yanzu zamu fara aikin kenan. Zamu fara sa resistor 68k, sannan sai mu sa capacitor 33 picofarad mu connecting nashi haka, sannan mu dauko transistor npn 2n 3904 sai mu connecting nashi kamar haka, sannan mu dauko capacitor 1 nanofarad shi ma mu connecting nashi kamar haka, sai mu dauko resistor 200 ohms shi ma mu connecting nashi, sannan zamu turning copper wire 5 turns, so turning so biyar mu connecting nashi kamar haka, sai capacitor 10 picofarad shi ma zamu connecting nashi kamar haka. Sai mu kawo kuma capacitor 1 nanofarad shi ma mu connecting nashi kamar haka, sannan mu kawo capacitor kuma 100 nanofarad shi ma mu connecting nashi. So sai mu haɗa kafafun su kamar haka, sai mu kawo capacitor kuma 10 picofarad shi ma mu connecting nashi. Resistor kuma 47k mu connecting nashi kamar haka, mu haɗa kafan su da capacitor, sannan mu ɗauko ainihin wannan da na gaya muku ba normal resistor bane 1 UH sai mu connecting nashi kamar haka. So bayan nan zamu karo transistor mai number irin wancan npn 2n 3904 shi ma zamu connecting nashi kamar haka inda kuka ina yin nan. Aha, so ya kama kenan. Sannan zamu ƙara ɗauko capacitor 10 picofarad shi ma mu connecting nashi kamar haka. So a ɗayan kafan nashi ne ma zamu sa wato antenna namu, amma zamu zo mu sa antenna ɗin bari mu connecting kafafuwan nan tukunna. So zamu connecting ɗin wannan kafafuwan kamar haka. So bayan nan sai mu yanka wannan copper wire, sai mu ɗauko capacitor 100 nanofarad mu connecting nashi kamar haka. Aha, so zan juya mana shi saboda za mu ci gaba da ainihin connecting nasu ta nan gefen kenan. Sai mu ɗauko ainihin resistor kuma 22k mu connecting nashi kamar haka. Bayan nan za mu ɗauko capacitor 47 UF, voltage nashi zai iya kasancewa 25 volts ko kuma 50 volts duka zai yi. So sannan resistor 47k kuma mu connecting nashi kamar haka, sai mu ɗauko capacitor 1 nanofarad mu connecting nashi shi ma kamar haka. Aha, so bayan mun connecting nasu yanzu za mu ɗauko jumper wire mu connecting nashi da ainihin kafan capacitors nan guda biyu zuwa ainihin sauran kafafuwan da suke ta nan gefen. So yanzu na abinda zamu yi nan shine zamu nada ainihin antenna wato ta inda network din namu zai rika tafiya zuwa rediyon mu, sai mu nada shi kamar haka. So bayan mun gama nada shi sai mu gyara shi kamar haka. So zai kasance ainihin wato 10 cm ne tsawon shi, sai mu connecting nashi a kafan capacitor din nan. So sai mu ɗauko ainihin paliti na rediyon mu, za mu cire wannan tona din da na gaya muku, za mu yi amfani da shi. So da shi ne za mu rika canza akalan wato network din namu. So za ka duba inda yake da kafafuwa uku haka, to ba da ta nan za ka yi connecting nashi ba, sai ka juya shi ta nan
so guda biyun nan za mu yi amfani da su banda wannan ɗin ga da kuke gani na taba banda shi. So number shi zai kasance 30 minus 120 picofarad. So za mu connecting nashi kamar haka yadda kuke gani a nan ɗin ga ina connecting nashi. Aha, ya kama. Za mu ɗan sa ma nan gurin super glue saboda abin ya ɗan kama da juna kada ya zo ya balle. So yanzu za mu connecting ɗin kafafuwan batir, za mu sa positive a nan, negative kuma a can gurin. So sannan za mu ɗauko wato output, wato kan bakin earpiece inda za mu rika connecting da waya. Aha, za mu connecting nasu kamar haka. Aha, transmitter namu ya ainihin kammala. So wannan shine FM transmitter. Ka kamata ka yi subscribe sannan kuma ka ba mu like. So wannan shine FM transmitter namu, mun kammala shi kenan. So yanzu abin da ya rage za mu yi gwaji kenan, za mu yi searching, za mu sa battery, ainihin batirin da na ce muku za mu yi amfani da shi 9 volts. Za mu sa wayan da za mu yi ainihin doka sauti daga gare shi mu aika ma rediyon. Wannan shine rediyon da za mu yi amfani da shi. Na ma makunnin shi yake. Aha, yawa na kunna mana shi. So na ma manta ban sa ainihin roban tonin din namu ba. A yanzu zai daɗin tonin. So idan mun jujjuya nan kaɗan ba mu kama tashar ba, ba mu kama rediyon ba, sai mu wato ainihin tonin din tona namu kaɗan haka. Kamar haka dai da wuya na yi. Yawwa, an samu mana shi, nice. So anan muka kawo ƙarshen bidiyon mu na wannan mako inda muka kera FM transmitter. So wannan tsarin FM transmitter ne mai ƙarfin gaske wanda zaka iya kama shi a wuri mai nisan gaske sannan kuma zaka ji sautin ƙarara. So a mako na gaba ina tunanin za mu kera ainihin kuma rediyo wanda kuma za mu kama FM da shi, wanda za mu yi amfani da local abubuwa kamar irin su power da reza da kuma pencil. Idan kana so ga yadda za mu kera wannan ainihin rediyon da nake ma magana za mu kera a mako na gaba, to ka danna subscribe sannan kuma ka ba mu like, saboda duk bayan kowane mako mu riga haɗewa a tare da kai muna kera abubuwa kamar irin haka dai yadda ka gani. Sai na ga ku a mako na gaba.